kana gamba sprint mara ma marathon ne haka ne ke mai yake kanka insha Allah haka da mu kowai zuru ka ka fara from nowhere to somebody sai haka dubo da dan wanga ke kaje ki wannan abu gidi gidi da din ka maka da aikin hannu dai ina da ke ya depend aikin hannun ka yes kaman amma da aje su garin ga abin din nan kenan ne fanda na gan kaman mutun ka zo da shi help ka shani wani painting din kai ya wani sunan shi tiles ne ke bulomba ne in ka zo farko ya yi hajjali ka samu aikin hannunka amurka fara da kadan kada wannan ga kuma komi nuka sai school na'am na haka ko ke master ne insha Allah zamantakewa Assalamu alaikum jama'a yango kuna kallon mu kan Sarki TV nini na ku Sarki Felo Pelu ina cikin bronze mara na shigo bronze aka ce kaman kan ina neman sim card da dan ya amfani da shi zo gan Hassan sa shop shi muke ga kuma da nazo gan shi farin gaskiya ya so tuna out na ce to ina so in fira da shi kadan ya zo kowa ke neman sim card inda kake duka in ka zo cikin New York in ka contact shi ya so tuna out na ce bari zo yi magana da shi e fadi muna abin da yake yi
da abin da yayi maka kazo nan ga Isa Hassan sanar zo kan Sarki TV. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sarki TV. Na'am. Na gode kore gaskiya ne kore. Ina locate daga cikin New York ne kuma Bronx. Address ina ne 174 around Benson area. Ya kana nema na insha Allah kai ka zo nan ga kana neman SIM card activation SIM kana neman unlock maka phone kana neman ko dai me kake neman da ya game da batun shanin phone ko ba dan kamar batun shanin ka sani credit ka ba man ka ni family ka ni ko ba ni ne kake so ka sai mishi credit ina provide wannan service ne duka sannan ga kawo phone ka mun duba me yayi aiki nan ga mun duba mu sai ne da yayi ka yi su shi nan ga ga kana sana kuma muna yin services da yawa in kana need kaman sabon number in ka zo sabon kana need activation ne ka samu contact ka gana muna provide duka kaman kuma kana neman iPhone kuma na set up maka iCloud ne ko menene ko wani email ne kake neman duka ko wanda quotation ne kake nema duka muna provide ka gana sabon tun in ka zo New York kana neman wani service batun shan lamarin wani menene duka kai ka zo ka zo wurin Hassan nga ganga insha Allah mun dace mu try mu ya kaga sa location kana kuma da number ka kuma na insha Allah kazo ni yana very very close to Al-Nasser Mosque amma kazo kan Ben side ne ka same ni kuma location na 75 East Ben side na ganga Bronx New York insha Allah mun kazo ka iske na sa number na kuma kai wangan dan da nin dala ya ida number ne 347 gida shi wannan na ka fito wani guwa gida ya gaske na fito ni ma ni yaro Michigan inda na tashi Michigan inda na tashi kenan okay da yake su wallahi na zo na samu kaina na bude shago daga Nima Alaska okay to mutane da yau da dama to sun san aiki na already daga gida oh okay tun gida ka fara tun gida na fara kuma na je Brazil kuma yi ko Allah aikin da nore ne kuma kenan oh masha Allah insha Allah ne da wani su turawa ne muka yi wannan aiki for so many years daga wurin sana na zo nan okay ko Allah kuma na shigo ne kuma aikin nan nan ne ke sana ce kuma so far ina cin aikin ga almost 16 years oh shi da kana reverse experience 16 years kenan insha Allah insha Allah to mun gode Hassan isa jama'a kun ji shi ai ina reverse experience all right service na duka muna provide kowane service insha Allah amma dai kaman kara da number kara so ka biya phone bill yanzu haka wani ya zo ki ne biya phone bill what ka bill ha oh single one single one how much is the payment oh $50 $50 what's your phone number is it 50 right amma kun ga irin services da yake yi yayi isan ka zo nan ga dai ko me kake nema ko wani service ne an provide maka insha Allah eh ko credit yake so ga send ma one family yeah insha Allah yeah ko kudi kuma kake so ga send gira kuma da yake Allah ana send kudi kuma oh that's good mobile money kake so ne in dollar kake so ga karbi da wannan duka insha Allah mun try mu solve ka out na ga yana da mu kowa kuma try I think that's gone right it doesn't matter kana da takardar ko ba ka da ne ka zo dai kana neman wani help da insha Allah mun duba mu sai da mu kai kuma ka samu ka yabi to Hassan ya fadi duka isa jama'a kamar inda ya fadi nan in ka shigo cikin New York cikin Bronx in ka zo Ben side kana neman shi ya sa a details shi kai eh kuma na sa shi kasan nan cikin comment section na kowa ke nema ya yi doki in ka shigo cikin New York da yi kowa lanka kowa lasan da kome ke nema ya sautin ka out kamar inda farko mai na reverse experience
Yeah, I can get for almost 16 years. Is a Jama patronizing, inshallah. Is a main final wedding, Jama? Experience in Shida, details in Shinsha Law. You man, I'll go this way. I'll go, yeah. I'm here, inshallah. Is that Jama? Nanda Mubarak, I need an Akusakin fellow, Pele. Salaamu Alaikum. Thank you for watching Sarki TV. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell.